ƙaunar annabi dai ya zama wajibi ga dukkan musulmi, haka zalika muna cikin watan azumin Ramadan. A yau cikin shirin na dandalin mawaƙa ko na ce dandalin nishaɗi mun karɓi bakoncin Malam Muhammad Usman mai dubun isa, ko na ce shehi zan ce shehi salamu alaikum. Allah ƙara kusanci. Mun tashi kalau. Babban ɗalibi. Barkanmu da kasance a wannan zango. Allah ƙara nabi daraja. Amin suma amin. Muna godiya. Babu laifi. Sannun kar shigowa. Masha Allah. Matasa da yawa suna ƙaunar waƙoƙinka, kama daga kan mata, maza, dattawa, tsofaffi, kowane jinsi suna ƙaunar waƙoƙinka saboda waƙoƙinka suna ratsa zuciya. Alhamdulillah. Yaushe Malam Usman mai dubun isa ya fara waƙoƙin shi ne ban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanci. To ita waƙa to zan iya cewa na taso da ita ne. Tun daga farkon farawa, daga lokacin da na fara tattarwa yau da kuma karatuna da haɗe suka taso. Shine a dunkule. Matasa sun san waƙoƙinka, kuma idan za ku yi majalisi akan yi dandazon matasa masu tarin yawa a wajen waƙoƙinka. Yayin da kake gabatar da wannan waƙoƙin, me ke zuwa ranka in ka kalli waɗannan matasan? Wato babban abu da ke zuwa raina shine na yi ƙoƙarin wato gaya musu wani abu wanda zai zama cewa shine wato ruhin musuluncinsu, dan naga sun samu biyayya ga annabin tsira. Su hau gwadaban da in Allah ya karɓi rayuwarmu ta je ƙarshe su samu tsira. Wannan shine babban abin da ke ƙoƙari kafin awa ɗaya ta cikin na gama taro na faɗo su kalamai da za su zama musu amfani a rayuwarsu ta musulunci. Masha Allah. Wannan shine babban abin da nake so in gana isar a kodayaushe. Ne dubin isa. Kimanin waƙoƙi nawa kai daga lokacin da ka fara waƙa? To ba sai na faɗi lamba ba. Za ka yi faɗin nan ba? To gaskiya suna da yawa. A bashi suna da yawa. A ɗan gaya mana nan ba ɗan kiyasce. To saboda last 3 ba shekara 3 da ta wuce na taɓa hira na ce waƙoƙi na sun kai 1000. Madalla. Yawa. Amma mashahuran waƙoƙin da ake ji gaba ɗaya za ba za su wuce 80 ba ta mana. Mawaƙa dai ba su kan yi waƙoƙi sosai, amma sai ga waƙoƙin da suka shahara ko su suka fi so ba su fi akiyar gaba na. Malam mai dubun isa, iya waƙoƙin yabo kake yi ko kuma kana yin wasu waƙoƙi na daban kamar waƙar siyasa, waƙar biki, waƙar tala da makamantansu, ko iya waƙoƙin yabo kake yi? Wato in na ce iya waƙoƙin yabo su nake yi, amma su kansu waƙoƙin yabo sun rabu gida wajen 3 ko 4. Me kallo zai so ya ji? Na ɗaya akwai tsantsar yabo ga ma'aikin Allah, shi ne ake kira mada. Yes. Akwai kuma difa, ba da kariya ga abin da ya shafi musulunci ko annabi ko kuma ya shafi Allah. Sai kuma raddi, shi ne ana ko zabbi, shi ne raddi ɗin kenan. Mai da martani idan an ɓata musulunci ko an ɓata annabi ko an ɓata Allah. Wayannan ukun akan su nake tafiya. Mai kallo zai ce mai dubun isa ya ɗauki wannan layi guda 3 yana yin waƙoƙi. A kansu nake ko da yaushe. Mai dubun isa ya aka samu wannan suna na mai dubun isa? Ni ma ina so na sani, masu kallo suna so su sani. 18 years ago, shekara 18 da suka wuce, na yi kasida wacce nake amshinta shine mai dubun isa. To amma a hausan aka ce 1000, mutane suna tunanin wannan 1000 ta nan ba. Ni kuma da siyaki ne na larabci, in suka ce abu 1000 suna nufin abin da uncountable, abin da ba zai lissafa ba. Daga manzala in ka ce da hausa shi mai dubun isa ne, ka rage darajarsa. Amma ma'anar abin da nake faɗa a cikin mai dubun isa a larabci an riga an san wannan cewa mai cikar isa ake nufi. Mai dubun isa bar na maimaita. Na'am. Lokuta da dama waƙoƙinku idan kun yi waƙa kafin a tashi daga taro akan yi hayaniya da makamantansu, wasu daga cikin masu yi waƙoƙin yabo. Me ke kawo irin wannan a tsakankanin matasa? Wannan abu ne na wato ƙarancin ilimi. Duk da cewa na gama wannan ukun ɗaya ne kawai ke mutane daɗi. Shine wanne? Shine mada. Yabo. Ai ta yaban annabi zalla. To amma idan wani abu ya faru a musulunci, ko da zai mutane ciwo, in dai Allah ya taba to dole fa kai magana. Da haka masu karanci ilimi suke ga in kai wannan bayanan sai rayukan su baci. Anan ne ake samun matsala. Anan ake samun matsala. Kuma a wannan kai kuma sauke nauyi kake. Dan in ba kai ba a matsayinka na mai shi'iri baka sauke wannan nauyi ba kai kuma zaka je hannun Allah zaka samu matsala. Gaskiya ne. Mukalli mawaka. Ake samun damuwa.
to mun fahimta. Mawaka da dama sukan zauna su rubuta waka, wasu kuma suna shiga offhead su kunci offhand su yi waƙoƙinsu a studio. Me Dubun Isa yake nashi? Duka na yi, amma na asali shi ne in zauna rubuta, don da yawa kamar yadda na gaya ma suna da yawa kasidin wanda ba a yi din ba sun fi yawa, su ne wanda ake rubuta su kawai aji. Yaushe za a yi su? Ana yi, duk wacce na yi ta to na yi ta a cikin jama'a a zamanin da take, sai dai kawai a ce ba ta shura ba a santa ba. Wanne ne suka fi shura, na cikin jama'a ko kuma na studio? Duka ina yi su a cikin jama'a. Ai tunda na fara kasida ba na tsaya in yi ta ne kadai. Tun daga Islamiyya na kan yi kasida kuma ina rera ta. In na rubuta ba kawai ajiya nake ba. Duk wacce na rera ta. Matasa da yawa sukan so su shiga harkoki na irin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, maybe su dauki su ma layin nan guda uku ko kuma su dauki layi guda ɗaya su ce akan shi za su tafi. Shin a matsayinku na mawakan yabo kuna da shugabanci, ma'ana kuna da wata kungiya wadda ake faɗa aji? To in ka cire ni dai ni in ka cire Mai Dubun Isa sha'irai suna da kungiyoyinsu wanda suke haɗin kai ciki, amma generally ka ce sha'irai duka suna da wata kungiya ɗaya babu. Idan mai kallo ya fahimce ka, kai baka ɗaya daga cikin wata kungiya ta masu yabo? Ba na ciki. Bayan ka kasance a ɗaya, idan za a faɗi mawaƙan yabo guda 5, tabbas za a lissafa Mai Dubun Isa a na 1 ko a na 2. Me yasa baka shiga cikin wannan mawaƙan ba? Wannan magana da na gaya ma tun ta farko, wannan abubuwan da na ɗauka guda 3 duk inda na shiga to zan ba da ɓangaranci ko kuma a yi ta rigima da ni a cikin shugabancin. Yawo a cikin shugabanci, saboda shugabancin wasu bai yadda da wa'annan abubuwan guda 3 ba. To ni kuma na zaɓi cewa abinda Allah ya zaɓa shi zan ɗauka, ko da mutane ba su so shi ba. Da haka da yanda na ce ina cikin wata ƙungiya na zo da wannan, to abin da yasa a ce an kore ni, to ni kuma bai kamata in yi abin da za a kore ni a wata ƙungiya ba. Gwanda in yi abin da duk al'umma su tsane ni, Allah ya so ni. Zan so na faɗi wata magana. Haka zan yake ba. Zan so na faɗi wata magana. Duk tafiya idan an yi ta ana da buƙatan shugabanci a ciki. Me yasa kai ka barranta kanka duk da kana ganin wannan dalilan da makamantan so sassa kamar ba dalili bane ba, saboda duk tafiyar da za a yi ta in babu shugabanci, musamman kuma wakan yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da bukata a ce kai a haɗe yake, ana da shugabanci guda ɗaya, idan wani ya yabo ba daidai ba ko yayi kuskure a kira shi a ladabtar da shi. A kungiyance. To ni kuma ai ba fa ina nufin cewa ita wannan kungiyar ita ce kadai take gyara ba. Malamai su ne asalin tushen gyara. Ana tare da malamai? Na da malamai. To masha Allah. Duk abin da na yi wato ina yin sa ne tsakanin na gama shi sai malami ya duba. Mun gode. Sannan? Na'am. Kes din da yake cikin wannan matsalar shi ne bangaranci da kungiyanci da ɗariƙanci. Masu kallo ba da kowace ɗariƙa. Masu kallo zan jingine da Mai Dubun Isa, za mu jaɗa hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo za mu kasance da shi a dandali inda za mu nishaɗantu da yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu je gare ku masu kallo, da mun dawo za mu ɗora. Masu kallo barkanmu da dawowa daga ɗan hutun gajeren lokaci. A yanzu za mu kasance da Malam Muhammad Usman Tahir Mai Dubun Isa. Wannan cikakken sunan naka, an ya sayyadi ku an san shi? Ya sanu sosai. Masha Allah. Kowa ya san wannan suna insha Allah. Madalla. Mai Dubun Isa, ban tambaye ka batun Madina ba. Na'am. Ya batun Madina? We are loaded. Allah ya kai mu. Za ji daga yau ko gobe ka kawai shi ba zai kasancewa. To babu laifi. Ana kan shiri. Yaushe wace waka za a fara mana? Mai Dubun Isa ko saki kowa za mu sa. Wacce ka fi kauna? Samun saki kowa. Saki kowa kawo manzan Allah. Haka yake. Idan kun shirya bismillah. Saki kowa, kyale kowa ka kama manzan Allah. Saki kowa, ka kyale kowa ka kama manzan Allah. Ai da kayyumu rabbuna mawadaci, kai kowa ba a yi ka ba mahalicci.
har salati ga Mustapha madayanci madalubu marububu kuma mai yanci kyakkyawa kin tsatse kuma mai hanci mai tira kunci shine manzon Allah ga ɗan gaske na gasken gaske mai cika aike mai take duk na jasa a duniya shine yawanke da manzon Allah wanda ka kama sai ya barka wanda ka lazumta sai ya guje ka wanda ka yi wa waka sai ya guje ka ka yi wa manzon Allah saki kowa kyale kowa ka kama manzon Allah akwai wata aya a cikin Qur'ani ta firgita ni kuma ta ruɗa ni mai saurare da tsukun makadini kowa zai guje ka banda manzon Allah bismillahir rahmanir rahim yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi sadaqallahu al-azim suratu abasa aya ta 33 da aya ta 34 da aya ta 35 ya zan wake wanda ya guje ni ya zan wake wanda zai kore ni ya zan wake wanda san bai bani mai bani ɗaya ne shine manzon Allah saki kowa ka kyale kowa ka kama manzon Allah ku tambaye ni da mai zai bani ku tambaye ni yaushe zai bani ku tambaye ni ko kowai ya bani kitabu da sunna tuntun ya bani da manzon Allah tabbas ya babu magana wani kato magana Allah magana annabi ta ishe mu yanda zan tuba saki kowa yale kowa ka kama manzan Allah haka zancen yake wannan kasida ta yi kuma ta samu shauƙi Masha idan na kalli masu kallo da ma wanda suke cikin wannan gida musamman hadi na ga shi kansa sai fama shauƙi ga masoya suna ta harrakawa masha Allah wace ce waƙan mu ta gaba mai dubin isa za a yi ta adani a wajen nan insha Allah amma dai bar na sallama da masu kallo sai na bar ku da su ko kuma su bar mu da ku gaskiya ne masu kallo mun ga yadda mai dubin isa da yan amshin samu kasance da su a cikin wannan zango kuma zan yi sallama da ku zan bar ku da shi ina gefe inda za mu ci gaba da jin yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatan za a sha ruwa lafiya kada dai ku manta shirye-shiryen tashar Arewa 24 suna na akan manhajar nan ta Arewa 24 on demand ko kuma YouTube channel kowane irin shiri za ku iya samu a wannan wajen fatan za mu sha ruwa lafiya Ramadan Karim mai dubin isa bismillah hadisan